sarauniya ce wadata ke zane nuna jari mai mata mai ado da babbar shadda karfi kaunata a zuci kenan saida dai da sorawa da za mu zauna Rufaidah yogurt madara ce mai ƙara lafiya a cikin jiki. Rufaidah yogurt madara ce mai daɗin gaske. Muna da fresh milk da sugar milk da ice cream kai har da biredi. Branch mu yana nan ko'ina a Najeriya. Ka tabbatar da ka mallaki naka na Rufaidah yogurt. Rufaidah yogurt abin alfaharin al'umma, abin jin daɗin rayuwa, abin more rayuwa. Ka tabbatar kana haɗaka tare da iyalinka wurin shan Rufaidah yogurt. Lallai Rufaidah yogurt tana ƙara kaifin basira akan yara ƙanana. Rufaidah yogurt madara ce wadda aka tantance lafiyarta. Ka tabbatar da cewa ka mallaki naka Rufaidah yogurt. Ba sai ka sha wahala ba wurin yawon neman Rufaidah yogurt. Muna da branch mu a ko'ina a
a faɗin Najeriya. Lallai Rufaidah yogurt madara ce wadda aka tantance lafiyarta. Hukumar NAFDAC da kanta sun dangwala ma kamfanin Rufaidah yogurt. Lallai Rufaidah yogurt yana nan a ko'ina a Najeriya. Ku dai ku tabbatar da ku da iyalanku kun samu farin ciki ta hanyar Rufaidah yogurt. Rufaidah yogurt madara ce wadda hukumar lahiya ta tantance da ita. Muna da branch a ko'ina, kuma kana iya kiran lambar wayar mu za mu iya kai ma ita a ko'ina. Masu tsayen ɗaiɗai kuma suna iya iske mu a kowane irin branch da ke cikin Najeriya. A ko'ina akwai Rufaidah yogurt. Rufaidah yogurt ita kaɗai ce madara tilo wadda babu kamarta a wannan ƙasa tamu. Kai dai ka tabbatar da cewa ka mallaki taka Rufaidah yogurt da kai da iyalinka. Rufaidah yogurt tana maganin abubuwa da yawa a cikin jiki. Ƙarfin jiki, ƙara kuzari, nauyin jiki da sauran abubuwa da daban. Da kuma ƙara lafiya a jikin yara ƙanana.